matsalar ba ga shi belet ne ga shi nan belet ne ya mutu. To ka duba wannan injin fa sabo ne ba nake gaya ma sabon injin ne. To ai ba inji bane damuwan ga abin da ya mutu nan yanzu. Salmanu ka mun belet din nan da kai sauri ka duba mun da Allah kana wani kiran yaran karka ba yara injina su da gulgula mu. Ai wannan dalan kai da yaran naka duk mahaukata ne Allah kai sauri ka duba mun da Allah. Kaga wannan in na sa ma to daga nan har motar ka ta lalace wannan ba ta mutu ba haka nake gyara. Ta ma lalace ka san mu halin mu ai ta ma lalace. Ya kana taba mu wani wajen kuma da ga bakin mai a ba za mu sa bakin mai ba. Kai ya ina ji yaran kai na maganan bakin. Kaga ko kun mun shirme a wajen. Ka dauko mun wannan ko kun mun shirme a wannan dauko mun bakin magana ba ko mun mai kyau din ne ga. Shi ko dauko abin. Mai kyau din nan wannan ne wanda ka ajiya musu da ni dauko mun mai kyau da Allah. Barka da hannun zuwa 'yan mata. Yauwa. Ya aka yi ne? Kai da Allah juya ka gyara mun mota da Allah. Ina zuwa barin sallama ofisa tukun. Ba kai nake ba duba mun da Allah bar na waje. Na ga ma akan hanya nake san bisa zan. Oga kuma ni ne nan oga ni ne oga kwata kwata. Motan ki ne ya samu matsala. Okay. Kai ka ku je ku duba mata mota ku je ku duba. Okay sa ka tura yaran naka. Kai sauri ka duba. Ba kuma kai kar ku je aikin manya ne ba na yara bane. Kai kana yara haka bar mun su je ba wanke mun wancan abun. Wanke mun kayan sawa na ina zuwa. Wanke mun kayan sawa na da zan sa ko wanke. Kai karkare. Yanzu dai ki je ki dan tsumaye ni a can gurin ina zuwa. Ai kawai da dawo na haska ni. Kar ki samu damuwa bari in ƙara sawa wannan ofisan aiki. Ina ƙara sa ofisa yanzu nan zan zo mu miki taki. Dan koma gefe ki tsumaye ni. Yawwa. Yau san bisa zan tafi da Oh no! No, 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 no.